Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Google Maps Series wanda muke yi a duk ranar Asabar. Shi wannan shiri muna yin shi ne domin ilmantarwa ga abin da ya shafi Google Maps, wanda kusan mafi yawanci a wayoyi inda smartphone ce akwai wannan application ɗin a ciki. Sannan kuma wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, is very powerful application, ma'ana application ne mai matuƙar amfani da ƙarfi wanda in har al'umma suka iya amfani da shi to insha Allahu abubuwa zai zo da sauƙi, musamman abubuwa da ya shafi tafiye-tafiye da sauransu. Alhamdulillah, a wancan satin mun yi magana ne akan direction, sanin direction, inda mutum zai amfani da Google Maps ya san direction ya je wuri ko makaranta ko ma'aikata ko wata unguwa ko wani layi, ba sai mutum ya yi tambaya ba. Once aka bashi wannan sunan address na wannan layin ko na wannan wuri, insha Allah ya sa shi a Google Maps zai nuna mishi. To a yau in Allah ya yarda za mu yi magana akan abubuwa ne guda biyu. Na farko za mu yi magana akan abin da ya shafi traffic, sannan na biyu za mu yi magana akan abin da ya shafi street view. Duk da a bidiyo na baya na ɗan fara magana akan abin da ya shafi street view. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara. Wannan shine interface na Google Maps kamar yadda aka saba. Now, bari in nuna mana wannan. Wannan gashi nan. Wannan da ne cycle ɗin nan shi za mu danna. Now idan muka danna shi, gashi ya fito mana da map types ko? Ga default, ga satellite, ga terrain, ga sauran map details. Insha Allah za mu ba hankali mu ɗauke su. Amma a yau za mu fara da traffic. Now ga traffic nan. Mun ga traffic. So idan muka danna shi za ku ga ya canza color, ya yi blue. Wannan blue ɗin da ya canza ma'ana na yi selecting ɗin shi kenan, it is highlighted, ma'ana na yi selecting ɗin shi kenan. Shi traffic, amfanin traffic shine mafi yawanci turawa sun fi amfani da shi because it's more of current updated abu. Even though nan ɗin ma is trying to be updated, abin yana ƙoƙarin da ya zama accurate, a samu inganci, amma dai sometimes ba lalle ne hakan ba. Ma'ana yana ƙoƙarin ya nuna maka okay, yau zan bi wuri kaza. Okay, to yau fa in ka bi wuri kaza akwai go-slow a wannan wajen, ko kuma in ka bi wannan hanyar babu go-slow, ko kuma in ka bi wannan hanyar akwai go-slow amma go-slow ba za ka daɗe a wurin ba. Shine amfanin shi wannan traffic ɗin. So na in muka danna shi zai yi activating. Na bayan mun danna shi, idan muka yi zooming kun ga color nan. Ga wani color nan green, ga Ahmadu Bello kun ga green, ga green nan. So wannan green din ma'ana yana nuna wannan hanya in dai zan bi ta a yanzu Ahmadu Bello to insha Allah wannan hanyar babu congestion, babu traffic, babu go-slow, ma'ana zan wuce lami lafiya. Wannan shine abin da wannan green color din yake nuna kenan. Sannan akwai colors guda uku ne. Akwai kore wato green, akwai ruwan ɗorawa wato yellow, sannan kuma akwai ja wato red. Shi kuma yellow ɗin nan gashi nan. Shi kuma yellow, ma'ana amfanin yellow da yake nuna shine yana nuna daidai wannan wajen akwai ɗan go-slow, hold up kaɗan, amma ba zai daɗe ba hold up ɗin zai ƙare. Wannan color ɗin kenan. Sannan kuma akwai ja, wanda ba sai ma mun tsaya muna ɓata lokaci ba. Duk wani abu ja an san danja kenan. Ma'ana nan Zaria Road ya nuna kenan a daidai Zaria Road ɗin nan wannan jan ya nuna akwai go-slow sosai, wanda in dai zan bi wajen to tabbas zan daɗe a wurin. Wannan shine abin da traffic yake nunawa, wato wannan kenan. So in ne offing ɗin shi na danna shi za ku ga blue ɗin nan ya ɗauke, to ma'ana na cire traffic ɗin kenan, kun ga babu. Ma idan na dawo na danna shi haka, kun ga ya activating, gashi color ɗin nan. Kar mu manta cewa wannan shine za mu danna, gashi nan shine zai nuna mana. Alhamdulillah, mun gama da traffic. Sai abu na ƙarshe shine street view.
Shi kuma street view kamar yadda muke gani ga street view gashi nan, wannan shine street view. To menene street view? Daga jin kalmar ma street bin da ya shafi layi, hanya. View kuma gani, a simple turancin da za mu yi amfani da shi kenan, ma'ana za ka bi hanya kuma kana ganin wannan hanya in real picture, ma'ana hoton wurin zai nuna maka. Ma'ana zan je address ina, zan je wata makaranta, oke sunan layin kaza, ma'ana zan je makarantar Salamatu Institute, oke tana TZ1 Abdulkadir Road, unguwar Ma'azu, Kaduna. In na saka wannan wajen, ma'ana zai nuna min hoton layin gabaki ɗaya har ma in ga makarantar. In ga ko da na tambaya ban san makarantar ba, na zo na danna zai nuna min oke to ga ma makarantar nan tana hannun dama. So kamar yadda muka yi na traffic, shi ma za mu danna street view ɗin ne. Idan muka danna kun ga wannan kalar blue ɗin ya fito, ma'ana yanzu ya zama activated kenan, za mu iya gani. Nan sai mu dawo sai mu danna X ɗin nan sai mu rufe wajen. Nan kun ga wani kala nan gashi nan, wannan blue ɗin gashi nan, bari nuna mana shi. Wannan kala ɗin duk gasu nan, waɗannan kalo ɗin, ma'ana wannan kala ɗin abin da yake nufi shine a nan, ma'ana duk wannan layin da muka gani akwai hoton shi. Amma kun ga sauran ga layuka na amma ba blue ba, bari nuna mana shi mu gani. Waɗannan duk gasu nan layuka ne, road ne kamar yadda ne bayani a bidiyo na biyu, duka road ne amma kuma me babu wannan kala na blue ɗin, ya nuna kenan babu hoton su currently. Wannan abin da ake magana kenan. So now idan ne zoom kawai taɓa layin kawai zan yi mai kala ɗin, ina taɓawa gani ga hoto ya fito min na layi na unguwa. Zan iya danna wannan arrow ɗin domin ya fito min a full view, sai in danna shi. Kun ga hoton nan, to kun gani ga arrow na gaba ga arrow na baya. Wannan arrow ɗin ma'ana zai tafiya, sannan kuma duk mutum zai iya jujjuya hoton nan. Kun gani ga gidajen mutane nan, ga al'umma nan, ga kowa da kowa nan, duk gasu nan. Kun gani idan na ƙara zooming gashi nan dukka gayi nan yana nuna mu. To wannan shi ake ce ma street view. Yanzu ga wannan unguwar Ma'azu Cemetery, bari in danna ta gani. Nan danna wannan da na yi gashi nan, wannan arrow ɗin ma'ana inda na danna kenan, abin da yake nufi kenan. So nan ga unguwar Ma'azu Cemetery, to bari mu gani. Idan muka danna zoom image ɗin, wannan transformer ce, sai mu yi duka yanda mutum ya amfani da hannun shi zai fito. Kun ga makabartan nan, alhamdulillah, kun ga makabarta nan. Sannan ina so in bi ma layin gabaki ɗaya zan iya bi, gashi nan sai in je. Kun gani gashi nan na shiga layi, duk gashi nan ga haguna, ga dama na, ga titi, ga al'umma da sauransu. To haka in har wani waje ma mutum yake nema zai iya amfani da wannan, da zaran ka sa sunan layin zai fito, kana tafiya abinka. Oke gida na nawa ne, oke za ka ga wani gida mai tanki kaza, da zaran ka yi danna hotonka insha Allahu zai fito maka da shi. Bari mu danna back sai mu fita. Mutum zai fita daga nan, wannan alamar back ɗin nan shi mutum zai danna. Wannan shi ake ce ma street view. To alhamdulillahi mun yi magana akan street view, mun yi magana akan traffic. Insha Allah mako na gaba za mu ci gaba inda muka tsaya da yardan Allah. A duk wani mai tambaya insha Allah contacts ɗina a buɗe yake, duk zai iya magana ta Facebook ɗina ko kuma ta WhatsApp ɗina ko kuma ta Telegram ɗina. Duka a Facebook ina nan a handle ɗina a Isa Abdullahi 2, sannan a WhatsApp ɗina kuma namba ta ce wanda nake amfani da ita, da Telegram ɗina ko kuma kai sashin Duniyar Geography a Telegram. Insha Allah za ka ga wannan channel ɗin nawa wanda za ka shiga. Akwai sauran videos ma dan baya wanda muka yi ga wanda yake bukata, yana so ya kalla ko yana so ya downloading, insha Allah da zai same su. Insha Allah mun kawo ƙarshe, sai kuma mako mai zuwa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.